malam me za baka ko shinkafa zuba da nama shinkafa zuba da nama malam an zuba da nama an gama zubawa zuba da nama biyu an gama zubawa zuba da nama biyu malam an gama zubawa Zuba da nama biyu. zuba da nama biyu Zuba da nama biyu. zuba da nama biyu Zuba da nama biyu. zuba da nama biyu Zuba da nama zuba biyu. da naman Zuba da shi ya nama ce biyu. zuba da nama biyu kun ce zuba da nama biyu wani irin zuba da nama biyu Mahaukaci ne sunan shi kenan. Mahaukaci ne. to wallahi sai an biya ni ne. kuɗi na Sunan shi wallahi kenan sai an zuba da biya nama ni biyu. zuba da nama biyu in ba wallahi sai an biya ni kuɗi ba ruwa na da wani zuba da nama biyu Zuba da nama biyu. zuba da nama biyu kuɗi na kawai za a biya ni kuɗi na za a biya ni Mahaukaci ne. Yan Ba ruwa da wannan. sakashi sakashi. a yi sake shi kamar yaya Zan baki zan baki. a ba Nawa ne? kuɗi na kawai. Nawa ne? 1.5 Ok, 1.5 ne ba da amma za mu ba da kuɗi. Zuba da nama biyu. biyu. zuba da nama biyu Ba 1.5 ba ne? Sake shi kawai. Zuba da nama biyu. zuba da nama biyu Zuba da nama biyu. zuba da nama biyu Zuba da nama biyu. zuba da nama biyu Kai ba ba mu